So dalilin da yasa muke dan bubbun al'umma muna jin ra'ayoyinsu akan wasu abubuwa da suke faruwa a rayuwa yanzu. Kamar idan ka shiga harkar net ɗin nan zaka dinga gani ana ta wawwatsawa akan cewa wata yarinya 'yar shekara 3, shekara 2 an musu fyaɗe duk ba a ƙyale su ba. So to shine muke jin ra'ayoyinku akan shin menene kuke ganin wanne irin mataki ya kamata a ɗauka akan irin waɗannan mutanen? Wannan hukunci kan wannan hukunci guda ɗaya ne. Ko? Guda ɗaya ne muna kuka Najeriya akan wannan jama'a ko gaya ma gwamnati ana kama su sai a halbewa za a yi. A harbe ko? Kawai a halbe. Idan aka halbe sai a ƙone. Yawwa ƙa'ida abin ga musulunci kenan. Amma yanzu kuma sai dai matsala ce ba a yin irin wannan amma ya kamata a ce ana halbe su kawai. So yanzu kai kana ganin cewa ra'ayinka kenan akan hukuncin da za a yi masu? Ni ra'ayina wannan wallahi wannan shine babban ra'ayina kawai a halbe. Wallahi babban ra'ayina kenan a halbe kawai kuma ƙarshen duniya ce. Haka yake ƙarshen duniya ne. Ƙarshen duniya ce. To Allah sa mu dace mun ji daga gare ka bari mu je kuma ga wani kuma. Nan kuka muke yi. To mun Kuka gode. muke Allah ya taimaka mana Allah ya ƙara kare mu. Allah ya ba mu cika da imani. Amin amin dai Allah shi wuce Allah ya ba mana mu gaba. cika da imani. To wa'annan masu fyaɗe hukuncin da addini ta tabbatar bisa kan cewa za a ma mutum babu son kai babu cewa a'a wannan dan wani ne a'a wannan dan mai martaba ne a'a wannan dan gwamna ne ko a'a dan kaga duk irin ababen da ake yi kenan saboda menene ku jami'an tsaro kuna iya zuwa ku zo ku kama mutum iyakaci da kun kama mutum a cikin ba dan gidan wani shikenan sai dai ka ji an ce maka an kama yaron nan an sake shi ko an kama mutumin nan an sake shi so saboda hakan nan jama'a su tsaya su dubi wannan abin da ya dace yanzu nan ko kai ne yanzu ga misali a ce an kama ɗarka ko kanwanka a mata wannan fyaɗen na shin kai ya zaka ji A gaskiya wannan abun babu daɗi bai da daɗin ji ma kwata-kwata. So mun gode da jin ra'ayinka sannan kuma za mu je kuma ga mutum na gaba shi ma domin mu je menene ra'ayinsa akan wannan abu da yake faruwa. Mun gode fa.